son soyayya ta. Soyayyata Khadija ta ce burina nishadin tarayyata. Zaman gaskiya da soyayya nake ce zan alkinta. Fushi na soyayya da ni da ke za mu sasanta. Fagen magana da ni da ke a koda yaushe za mu sirrinta. Kuka na ba za ya kare ba sai kin aminta kan soyayya ta. Na son soyayya ta. Kanki ina da yakinin zaki kare ta. Komai rinsi komai wahala zaki tausaya ki yanta ta. Idan na rasa ki soyayya dole za a ganni a jajanta. Khadija na nake zance shakuwar jini na hanta ta. Son soyayyata. Ƙarshen magana ta da tambayi nake a gare ki Khadija na. Kisaran ki ne masoyin ki ne na gaske tuno kalamina. Wa juna mun yi alkawarin za mu rayu a tare kina idan na tuno dirin surar ki idanu ta ki sosai.